watsa min ruwa. Gobe ma ka sake bacci. Sama dina. Ya gani. Yana gaggawa wujiga haka. Wallahi ina hankali. Allah mutumina. Wallahi. Me faru? Wallahi ni da mutuniyar ne ka san Kada da in ce awar gida. ita din dai. Wallahi kawai na dan kwanta haka dai ina dan na bacci. Kana dan kishin gida. Wallahi kawai sai ta zo ta watsa min ruwa. Haka kawai. To ta iya ko soyayya ce. Sai mu kai ta watsa marwai ka tashi. Wani abu kake so? To tashin ka za masa da ruwa? To kuma ban gane na zama haka ba. Mutumi da kai da wannan mutum ya taka wayya ne ne. Da Allah kaga haba ya kake irin wannan magana? Wata rana sai labara amma kai ma kamar da karin da zama a matsayin karin namiji mala'ika. Ni shawara nake ba. Da Allah saurara ka je. Shi fa wannan abu da kake gani ka gane ko? Komai da kake gani idan mutum ya hakuri zai zo ya wuce. Wata rana sai labari. Ƙwarai kuwa. Kuma shi abu idan ka kai mutum a cikin yanayi to karka matsanta bincike dan baka san asali ba. Kamar soja ne ka ga yana ta dukan matarsa. Ta ita rabu da shi. Sirri ne. Nasiha na zo na yi ma. To nasiha. Ka ringa nuna dan jajirce dai a gida. Nasiha za ka yi mun? Ƙwarai kuwa. To kai mun nasiha mu zauna lafiya da bintalo. Allah ka zama lafiya. Bintalo. Ya mutumina. Haba, ma tambaya kai ta tambaya. Haba. Tambaya kai ta tambaya mutane sun zama su ba hali ba dama. Mutane su ganka ba su tsaya suna tume ka wannan su tambaye ka wannan abubuwa ba. Me ya amfani da wannan? Ha? Au, wai kana nan a tsaye? Ba wai tsaye gumi ake ma ba. Ni gaskiya nake gaya ma. Wai in ban gaya wa zai gaya ma ne. Wai tumuliki da Allah wai dan yaushe ka koma irin wannan ƙananan maganganun ne. Ka ga mutumina ba ƙananan maganganu bane. Ka saurari magana nake gaya ma. Dan saboda ni gaskiya nake gaya ma. To amma wannan ai ba gaskiya bace kana nema ka shiga tsakanin sunnan ma'aiki ne. Kar ka kama wannan magana. Ni ba wani magana da ba aure ni da kai. Ni gaskiya ne kawai nake ga in ka dauka to in baka dauka ba ka zo zaka bar labari. Shi kana magana kana tuwa an je mata wani abu. Kuma bari in gaya maka fa ni fa ƙarani da aure na ma mata ta ce take mu wannan abu. Bar ganin muna cikin karkara yanzu wani aka ce za a bude yanayin sa in aka ce za a bude kaga to ba sai a faɗa ba ni mata ta tana min kai kuma a faɗo ta take maka malam tun kana yaro ka taso haka tun kana yaro ha wannan muna yara fa in gaya maka muna yara wannan da kake ganin shi mai kosai tana tuya kafin ta yaka ta sake ɗebowa ya zura hannunsa cikin daren kosan nan da mai da komai ya ɗiba dan banza shi yasa hannunsa gashi nan irin hannu wallahi barki ji ina miki wallahi tallahi kake kuskura ki raga masa didan gwargwaron da zaki iya yau din nan daren yau ayyau rashin mutuncin ma yafi na kullum don yana bacci bai an kada bana an taya mishi ruwa bokiti guda ai namiji ba dan goyo bane ba ke kika tsaya kina mishi soko ai ba haka zaki ba zaki kuikuya shi ne ki ragargaza shi ki bankare shi ki yanda ya kamata sannan ku zo daidai yau ya kamata hakan ta tabbata kin ji